أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. harajin waƙafin harafin mimun ma'ana min jaye kenan a tsangayance tare da ɗan uwanku almajirinku Ibrahim mai sittin Gombe. Wannan lambar waya 08036562312 mun sanya ta ne domin duk wanda ya ga gyara ko kuskure ya tuntuɓe mu don mu gyara. Adadin yadda harafin min jaye yayi waƙafi na cikin alƙur'ani gaba ɗaya da nau'o'in shi kamar haka: mi aratun kurkur, min jaye alif baki da min jaye wau. Abin yana da yawa, duk inda muka tsaya za mu ci gaba insha Allahu. Ma'ana duk inda wannan rubutu namu ya tsaya za mu ci gaba, saboda harafin mimun ko min jaye ya yi waƙafi wurare da yawa a cikin alƙur'ani mai girma, tun da iya da nau'o'i kamar akwai bikum, bihim, alaihim, alaikum, bihima, fastaqima da makamantansu. Sannan duk waɗanda malaman harji suke ba da su uku ko biyar ko tara za ku gana ja layi a tsakaninsu. Kai tsaye za mu shiga cikin karatun. ‘Yan uwa, idan an samu kuskure a gyara, ijtihadi ne ba wahayi ba, zai iya yiwa a samu kuskure a ciki. Mi'aratun kurkuru da fataha da waƙafi su uku ga su kamar haka: kana ya kula ni da'am, jasadan la ya kuluna da'am, alladhina tasa'aluna bihi wal arham. Sannan akwai mi'ara ita ma tun kurkuru da ake bada ita guda 6, amma tara kuɓi sunan Adam ne. Wa zuqulna lil mala'ikati isjudu li Adam su 5, sai a hada da inna masala Isa inda Allah ka masali Adam sun zama su 6. Kalmar jahannama da waƙafi su 9 ne. Nuwallihi ma tawalle wa nuslihi jahannam min dunihi fadhalika najzihi jahannam thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walilladhina kafaru bi rabbihim adhabu jahannam rabbana sarif 'anna adhaba jahannam satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam fayarkumuhu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam hirin fanhara bihi fi nari jahannam alaihim wa la'anahum wa 'adda lahum jahannam. Sannan umirtu an akuna awwala man aslam wa la qawlillahi yawma idhin salam filam walakin Allah sallam. Su wannan su uku ne. Jahannama kuma da muka riga muka karanto su 9 ne. min alqawli illa man zulim shi ɗaya da waƙafi. Fi suduril ladina utul ilm shi ɗaya da waƙafi. Qala la tathriba alaykum al-yawm a'malahum fa huwa waliyuhum al-yawm bima kasabat la zulma al-yawm اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم منهم شيء لمن الملك اليوم الذين كفروا لا تعتذروا اليوم. اليوم da waƙafi mi'arar da fataha su 6 ne. الكتاب لكان خيرا لهم وأقوم شيشي da waƙafi. إن الله هو المسيح ابن مريم إن الله هو المسيح ابن مريم لسان داود وعيسى ابن مريم وموسى وعيسى ابن مريم من دون الله والمسيح ابن مريم يلقون كلامهم وأيهم يكفل مريم وذكر في الكتاب مريم da waƙafi su 7 ne. فيه آيات بينات مقام إبراهيم min harajin millata abikumu Ibrahima da fataha da waƙafi su 2 ne. Fiha subhanaka Allahumma da waƙafi shi 1, mi'arar da fataha wasalin sama. Min amrillahi illa man rahim mi'ara da fataha da waƙafi shi 1 ne. An nafsihi fasta'asam waƙafi 1. Wal fawahisha illa lamam waƙafi 1. Jahannamu da waƙafi mi'arar da rufu'a mu kenan su 9 ne. Mata'un qalilun thumma ma'awayhum jahannam فيها فأولئك مأويهم جهنم عليهم ومأويهم جهنم الحساب ومأويهم جهنم عليهم ومأويهم جهنم بكما وسما ثم مأويهم جهنم بسخط من الله ومأويه جهنم بغضب من الله ومأويه جهنم أخذت العزة بالاسم فحسبه جهنم دوك في سوسوترا. موليهم الحق ألا له الحكم في الأولى والآخرة وله الحكم شيء حالك إلا وجه له الحكم su 3 ne. Alhukumu mi'arar da rufu'a kuma da waƙafi su 3. inna ad-dina 'inda Allahi al-islam wa 'allamaka ma lam takun ta'lam su 2 ne. Lislamu mi'arar ta rufu'a kuma a samu waƙafi da shi da takun ta'lam. wa maktalafu hatta ja'ahum al-ilm ilmu da rufu'a mi'ara da rufu'a kuma da waƙafi shi 1 ne. arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim
القيم إلا إياه ذلك الدين القيم لخلق الله ذلك الدين القيم سوسو أكني القيم دوقفي عن آلهتي يا إبراهيم Ibrahimu da rufuwa da wakafi shi ɗaya ne wa huwa yud'amu wa la yud'am mimma yakulun nasu wa lan'am su biyu ne da wakafi yahdini allati hiya aqwam shi ɗaya ne da rufuwa da wakafi wajhaka shatr al-masjid al-haram wajhaka shatr al-masjid al-haram wajhaka shatr al-masjid al-haram ahluhu hadir al-masjid al-haram fazkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram ahadtum 'inda al-masjid al-haram su shida ne da wakafi wa ya'lamu ma fil arham da waqafi wannan ita ɗaya ce ridwanahu subul salam ita ɗaya ce da waqafi yahdiyahu yashraha sadrahu lil islam wallahu yad'u ila diri salam wa huwa yud'i ila al islam wa an tastaqsimu bil azlam fil bahri kal a'lam wannan su biyar ne lil islami sai ai gambiza da lazlami da kala alami kala alamin na cikin ilaihi wa minayatul jawari fil bahari kala alam su biyar ne da wakafi in hada da islami guda uku bilazlami daya kala alami daya sai a ce su biyar farihu bima indahum min al-ilm dhalika ma balaguhum min al-ilm al-ilmi da wasali kasa akan mi'arad da wakafi su biyu ne mimma razaqahum min bahimati lan'am ma razaqahum min bahimati lan'am aw yaqiluna inhum illa kalan'am fajaza'u mithli ma qatala min an-na'am su hudu ne wannan gabaki dayan su lan'ami guda uku sai minan na'ami guda daya da wakafi ذي ذرء عند بيتك المحرم شيئين دوقفي فأرسلنا عليهم سيل العرم شيئين دوقفي ولا تهنوا في ابتغاء القوم إذ نفشت فيه غنم القوم سوسو بيون دوقفي مئة دوسل كسا وعنت الوجوه للحي القيوم شيئين دوقفي ووقيهم الله شر ذلك اليوم مئة دوسل كسا دوقفي شيئين فعلقيه في اليم فنبذناهم في اليم da wakafi su biyu ne bil qusdasil mustaqim shi ɗaya da wakafi bastatan fil ilmi wal jism shi ɗaya da wakafi fanajjaynahu min al-gam shi ɗaya da wakafi maktasaba min al-ithim shi ɗaya da wakafi la yakununna ahdi min ihdal umam shi ɗaya da wakafi amma wannan ana hada su gambiza sai a ce su biyar بالقسطاس المستقيم في العلم والجسم من الغم من الإثم من هدى الأمم فيما لكم به علم فيما ليس لكم به علم ما ليس لك به علم ولا تقف ما ليس لك به علم أن أسألك ما ليس لي به علم وأشرك به ما ليس لي به علم سلطانا وما ليس لهم به علم علم ودسك يوقف في مئة التيفات والرفوع سوسو بقيني قالوا سلاما قال سلام فاصفح عنهم وقل سلام اللهم وتحيتهم فيها سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام ولهم فيها ما يدعون سلام قال يا بشري هذا غلام سلام su biyar da wakafi sai ai gambiza da gulamun sai su zama su shida محل السيد وأنتم حرم لا تقتلوا السيد وأنتم حرم والأرض منها أربعة حرم سوء كنيد وكفي حرم أي فات الرفع أكم مئرر لا تأخذه سنة ولا نوم wannan kuma shi ɗaya ne saboda an lura da cewa ita wannan naumun an samu ɗauri kafin mi'arar wancan kuma duk ba ɗauri na haka wannan shi ɗaya ne ulaika lahum adhabun alim da wakafi shi ɗaya inna ba'da dhanni ithm wannan shi ma shi ɗaya ne da wakafi duk dai mi'arar ce mai faɗuwar rufu'a له بنين وبنات بغير علم فيسب الله عدو بغير علم لا يدلون بأهوائهم بغير علم كذبا ليدل الناس بغير علم الذين يدلونهم بغير علم ظلموا أهواءهم بغير علم منهم معرة بغير علم ما لهم بذلك من علم وما لهم بذلك من علم قال إنما أوتيته على علم وهدى الله على علم فلنقصن عليهم بعلم ilmin su 11 ne dukansu wadda suka yi wakafi amma ana hada da bi ilmin sai su zama su 12 qalu adghasu ahlam udkhuluha bi salam su biyu ne saboda an lura da ahlam lantsage mi'arar da faduwar kisra bi salamin shi ma lantsage mi'arar da faduwar kisra wakafi biyu kenan qala labistu yawma naw ba'da yawm qalu labisna yawma naw ba'da yawm qalu labisna yawma naw ba'da yawm yawmin da wakafi su uku ne
ولا يخافون لومة لائم شي ɗaya ne da waƙafi aw maktalada bi adam shi ɗaya ne da waƙafi fama lahu min mukrim shi ɗaya ne da waƙafi malakum min Allah min asim shi ɗaya ne da waƙafi mi'ar da faduwar kisra ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa ludana atainahu hukman wa ilma wastawi atainahu hukman wa ilma wa kullana ataina hukman wa ilma wasi'a rabbi kulla shay'in ilma wasi'a rabbuna kulla shay'in wa ilma ولقد آتينا داود وسليمان علما وعلما su duka wanda suka yi kafi su bakwai ne iz dakhalu alaihi faqalu salama ibrahima bil bushri qalu salama la yasma'una fiha lagwan illa salaman masu wakafi su hudu ne walakin kana hanifan muslima idan min al-layli muslima su biyu ne ake ba da su da wakafi saboda an lura da lanjaye da kisra minjaye da faduwar fata sanan da alif baki muslima wannan su ne su biyu illa ma dumta alaihi qa'ima li janbihi aw qa'idan aw qa'ima ilaiha wa tarakuka qa'ima da wakafi su uku ne wa hada siratu rabbika mustaqima wa yaj'alu man yasha'u aqima allati ja'ala Allahu lakum qiyama wannan su uku ne qima an kalli kan mai ruwa da ya da mi'a da minjaye اثنتي وقدعناهم اثنتي عشرة أسباطا نمما وقدعناهم في الأرض أمما da wakafi su biyu ne ثم ننشرها ثم نكسوها لحما كيف ننشرها ثم نكسوها لحما وكسونا العظام لحما da wakafi su biyu ne musfarran thumma yaj'aluhu hudama musfarran thumma yakunu hudama da wakafi su biyu inni ja'iluka lin-nasi imama liyazdadu ithma shi daya imama shi ma shi daya sayyidul barri madun huruma shi daya umman yabukuman wasumma shi daya wa thamaniyata ayyamin husuma shi ma shi daya amma ana gambizar su a ce su duka su biyar imaman ithman huruma wa summa husuma waqafi biyar amma kowanne ana bada shi dadde ne السماوات والأرض وما بينهما إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما سوسو da waqafi fa anhuma shi ma shi ɗaya ne da waƙafi wannan lakabihi ilmun fala tud'ihuma su biyu ne da waƙafi na cikin walaqad wasna da na cikin wala tujadilu wa wasinal insani biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tud'ihuma wancan na tujadilu shi kuma yace wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tud'ihuma su biyu ne da waƙafi جعل له شركا فيما آتيهما كانتا رزقا ففتقناهما صالحين فخانتاهما منكم فآذوهما اثنين فكذبوهما ولا يؤوده حفظهما والله وليهما huma da wakafi su bakwai ne amma duka an yi gambiza kamar yadda kuka riga kuka ji su ma wuriya anhuma min sawatihima libasahuma liriyahuma sawatihima la shahadatuna haqqu min shahadatihima tihima su uku da wakafi alaihima an yaddawafa bihima faqiran fallahu awliya bihima su kuma su biyu ne fala junaha alaihima ithmuhuma akbaru min naf'ihima wannan su kuma su biyu ne su ma da wakafi قال ما خطبكما فقد سقط قلوبكما من قبل أن يأتيكما والله يسمع تهاوركما كما da wakafi su hudu ne وكلا منها رغدا حيث شئتما وكلا من حيث شئتما قد جيبت دعوتكما فاستقيما wannan kuma su uku ne an kalli ma din ne shi'ituma min haisu shi'ituma fastaqima kuma min jayan kowannen su wasali dadde kuma da wakafi su uku ne nahnu narzuquhum wa iyyakum Allah yarzuquha wa iyyakum wa kuntum amwatan fa ahyakum su uku ne ake hada gambiza da wakafi abana'akum wa yastahiyuna nisa'akum ataquluna lil haqqi lamma ja'akum min al hudi ba'da idh ja'akum walla attabi'u ahwa'akum wa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum wa ma ja'ala ad'iya'akum wa abna'akum la yasma'u du'a'akum ma
wajadtum alaihi aba'akum, wannan kuma akum aka kalla da waqafi su 10 ne. zalikum khairul lakum inda bari'ikum lailata siyamin rafasu ila nisaikum wallahu a'lamu bi'a'da'ikum fil a'rabi yas'aluna 'an anba'ikum, wannan kuma ikum da waqafi su 4 ne. biha awdain aba'ukum wa abana'ukum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum wal ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum ana shiyahin tubda lakum tasukum, wannan kuma ukum aka kalla su 4 ne da waqafi. i'budullaha rabbi wa rabbakum ani i'budullaha rabbi wa rabbakum يا أيها الناس اتقوا ربكم يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم وقلت استغفروا ربكم وتونكم ربكم أككلا سوسو بيرني دوقفي. يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم دوقفي سوسو بيوني. خير من مشرك ولو أعجبكم على ما فاتكم ولا ما أصابكم بكم دوقفي سوسو بيوني. في الله وهو ربنا وربكم ليعدل بينكم الله ربنا وربكم للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا ماذا قال ربكم شيء عليم ذلكم الله ربكم وأنكم ربكم دوق في سوسو بيرني. يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم ولكن ما تعمدت قلوبكم إلا بشري ولتطمئن به قلوبكم دوك في سوسو أكني. قد جئتكم بآية من ربكم وجئتكم بآية من ربكم قد جاءتكم بينة من ربكم وقد جاءكم بالبينات من ربكم قد جاءكم الحق من ربكم وقل الحق من ربكم أن ينزل عليكم من خير من ربكم أن تبتغوا فضلا من ربكم هذا بصائر من ربكم وما أنزل إليكم من ربكم دوك في سوسو 11 أو يحاجوكم به عند ربكم أجلتم أمر ربكم وأنكم ربكم بيسا من با سوسو 3 ne wadda suka yi waqafi. tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, wannan kuma shi ɗaya ne yace rabbi wa rabbikum فإنه فسوق بكم الذين يتربصون بكم به إلا أن يحاط بكم عدوا مبينا ربكم أعلم بكم ملك الموت الذي وكل بكم وما يفعل بي ولا بكم من دون الله كفرنا بكم دوaka fi su 7 ne, shi kuma bai ce rabbikum ba bai ce min rabbikum ba, kawai ya ce bikum kuma yayi waqafi kuma duk dai mi arace to su 7 ne. wal mahisa ma fi qulubikum wallahu ya'lamu ما في قلوبكم الإيمان وزينه في قلوبكم ولما يدخل الإيمان في قلوبكم دوaka fi su 4 ne. وقعودا وعلى جنوبكم قل فلما يعذبكم بذنوبكم, shi kuma wannan nubikum aka kalla sai aka hada su biyu. wa ala junubikum qul falima yu'adhibukum nubikum su biyu ne da waqafi. aw qutilan qalabtum ala aqabikum abana'ikum alladhina min aslabikum yarhamukum aw yasha yu'adhibukum haqa jihadi huwa jatabikum, wannan kuma su ne da waqafin. أخرجوهم من قريتكم أخرجوا على لوط من قريتكم دوك في سوسوبيو تظاهرون منهن أمهاتكم أجنة في بطون أمهاتكم واصبروا على آلهتكم hatikum ummahatikum aka kalla sai aka bada harjin wakafin su 3 ummahatikum biyu ala alihatikum wa ma tadakhiruna fi buyutikum wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa nukaffir ankum min sayyi'atikum, wannan ma tikum aka kalla fi buyutikum quwwatikum sayyi'atikum iyashi tikum da wakafi su 3 ne. walau sha Allah la'anatakum yuftanun dhuqu fitnatakum, shi kuma wannan takum la'anatakum fitnatakum takum ne aka kalla su 2 ne da wakafi.
tughfar lakum khati'atukum wa wa'adtukum fa akhlaftukum. wannan kuma tukum aka kalla ta din da rufu'a, wancan da kisra, wannan da fataha, wannan kuma da rufu'a. to wannan fa khati'atukum fa akhlaftukum su biyu da waqafi. min mushrigatin walau ajabatkum, wannan kuma ta din da dauri shi daya da waqafi. walakin liyablukum fi ma atiyakum min malillahi alladhi atiyakum fama atiyani Allahu khairun mimma atiyakum wala tafrahu bima atiyakum. wannan kuma atiyakum ta din da ya mala aka kalla iya atiyakum masu waqafi su hudu ne. yusibukum ba'da alladhi ya'idukum wala absarukum wala juludukum lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum. wannan kuma dukum aka kalla ya'idukum juludukum wala auladukum da waqafi su uku ne. yusikum Allahu fi auladikum, wannan kuma dikum dal din da kisra shi ɗaya ne. di fulan thumma litablugu ashuddakum, wannan kuma dakum aka kalla dal din da fataha shi ɗaya ne. wallahu a'lam. yan uwa, in an ga kuskure ko kuma duk wanda ya ji kuskure ko gyara ya gyara, ijtihadi ne ba wahayi ba, zai iya yiwa a samu kuskure a ciki. a nan za mu tsaya, za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allahu. Allah Ubangiji ya kai ladan wannan aikin ya zuwa ruhin mahaifiyarmu, Allah ya jaddada mata rahama, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makoma da matabbatarsa. almajirinku Ibrahim Mai Sittin, Gombe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. sai ai afuwa da sha'anin alqur'ani abinda aka ji na tuntuɓen harje. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.